Alhaji Aliyu Mai Barno, ka taɓa jin labarin wannan mutumin? Idan ba ka taɓa ji ba, biyo ni a cikin wannan bidiyon domin na baka tarihinsa. Alhaji Aliyu Mai Barno asalinsa garin Yola ne, state na Adamawa. An haife shi a 1919, wato 9191. Sannan bayan ya kammala karatunsa a Barewa College da University of Bristol, ya zama gwamna na CBN wato Central Bank of Nigeria. Shine mutum na farko a Nigeria wanda ya zama gwamna a wannan babban bankin Nigeria, babban banki ta ƙasa. Kafin shi akwai wani bature wanda suna wannan baturen Roy Pentilo Fenton. Wannan baturen shine jagoranci CBN kafin Alhaji Aliyu Mai Barno ya zo ya karbi ragamar. Alhaji Aliyu Mai Barno ya fara aiki a bankin CBN a 25 July 1963, sannan ya gama aiki a 22 June 1967. Saboda haka an saka hotonsa a jikin kuɗi mafi girma